A cikin wata ziyara da ya yi a cikin kasuwanni, ministan kasuwanci ya gana da 'yan kasuwa musamman ma masu odar cimaka da sauran kayayyaki domin gani da idonsa ko akwai cimaka a cikin shagunan nasu. Mun zo visit ne da ministan commerce na industry wajen 'yan kasuwa domin maga ya ne disponibility na produit. Eske akwai abinci, akwai shinkafa da sauran abubuwa da kuma firi. Don ministar ya gana da duk 'yan kasuwa inda muka tardo. Don manga akwai abincin, akwai kayayyakin saida. Ministan ya kira ga 'yan kasuwar na su yi duka da za su yi domin ganin cewa Allah lubanin da ya kamata a bi a gani za a samu wadatuwar cimaka a cikin kasar nan. Ya yi kire ga 'yan kasuwa domin su ga yadda za a yi a ƙara kawo abincin cikin ƙasa kuma a saida shi da kuɗi wannan farashi mai rahusa. Don ya samu tabbacin haka daga 'yan kasuwa kuma ya musu transmitter ɗin gaisuwa ta autorite mahukuntan ƙasa musamman shugaban ƙasa son excellence general abdurrahman chani da prime minister son excellence ali muhammad lamin zan. Tun dai bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Juli ne dai talakawa suke fama da hauhawar farashin cimaka da ya yi karanci saboda rufe iyakokin kasar ta Nijar da kasashen kungiyar Afirka ta yamma suka yi.